mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Ga abokan kwarai Audullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Ganiyo baiti na dole in kiyata taso, da ɗan marata dan tafi ko ana kiran cunkoso. Kan abokai zan zuwa kwaituka a gauna doso, mafarauci baya ci daruwa a kan kwai zurfi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Ni gani na kun san giwa ta fi karfin domo, ita mage ce ranar da ta gani ta kamo. Mun ga babba ƙwarya walla ba mu zancen komo, ba a wasa na wuta ita mun sani kwai zafi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Mana ta gamji kake kafi karfin haushi, kun ga jaki kazali ne dan bai barin cin kashi. Dan gajere duba kafarsa na ga yayo gashi, mi tafiya ta kwai kuda suna mai dafifi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Abdullahi Zuliya tarkonsu sun gama ta take, babu mai ja da ikon rabbana hakan kwai sake. Zakara na kai tara mu bar su sayin koke, domin hakan rabbana ya so ya ganka zaki karfi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Zaniya su ya ta albasa ba zan manto ba, Alhaji Garba Ɗanladi in mutu ga zan babba. Jam'iyyar PDP nan a yanzu kai zan duba, babu zancen buleke ko suna jan zafi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Karku da mu hannu ɗaya baya ɗaukar tunga, Garba a sai ka umbuta kansu wallabe yin shakka. Mu daki kansu don su make sannan mu jefa alaka, na ga guntun batur taguni yana jin zafi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. A sai na gari mai da kuɗi gidan hakan yi daidai, a duk samar kyautatawa duk akan su kayo koɗe. Da an yi zancen sa kusa da su dinga yin daidai, babu zancen zama kunsu domin suna jin zafi. Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo, mana ta sadauki ne ga jam'iyyar PDP. Mun nagarta wanda yake bugun ku bayan karfi. Kuma iya kun yi sake dan zakiyo ya girma, mana ta jini na sarauta baya yantin zoma. A dole ne yo jinjina gunka
martaba ɗan girma mun ba su da can gari mu ko mu muke cin kifi Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo. Mana adda sarauki ne ga jam'iyyar PDP. Mannagarta wanda yake bugun kubayin karfi. malami babba dan Allah kan rabbana ya tsaro adon rahaman dan malam akan su bai jin tsoro malami kullum kan sashi ba a zancen zero don hakan gamji tsara ba ya kai kokon sa kai Ga abokan kwarai Abdullahi ka zamo jan gwarzo. Mana adda sarauki ne ga jam'iyyar PDP. Mannagarta wanda yake bugun kubayin karfi. nan masoya ni ne dalla dan yaro ne mana atta ku duba gajere sai ku yi mai Abdullahi Tuliya ya zama nake sai kallo su suka ɗau nauyin waƙar da ni kan fide